ana muke kira shugabannin kasan anan Najeriya da Afirka baki daya anan Kano mutum ya fito ya zaki annabi ba a ji mu ne yaren mu ne ba a ji bai international yare ba ne kaga an ji na France kaga duniya yanzu France na neman tuba amma mu akwai wanda suke riyawa suna so manzala sun zagi annabi na ko akwai yaran da kuma sun ce suna ilimin hadisi yanzu suna nan shi doki hadisin da an mutunta manzala shi juye wanda duk duniya ba wanda ya taba wannan tafsirin shi fassara shi mutunta annabi wuce da fikewa da shi'anci shi ya zo ne ya doki hadisin da ya cikin Buhari fassara shi da wannan tafsirin ba wanda ya taba yi a duniyan nan da soki aji ne saboda zandaka to muna kira shugabanni daga shugaban kasa zuwa gwamnati lallabawa sha na ji ne da kadan yaron ina kisha na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kishe mutu kanwa nan da an bar wanda suke zaga da yanzu su da rai to su gaya kowa su daki hukuncin kowa zagi nan Muhammad ba nan na gira kawai ba ne ba nan kawai ba ne an bari duniya suka fahimci cewa aiki mu shine zagi annabi wala na gira zan kwashe kashi mu kuma ba dalilin da mutum zai zagi annabi me maka kuna cewa hakkin dan adam ko masu boko haram da kuna kare kansu da masu sace masu kashe mutane a titi kuna neman hakkin kashe su kalli telebijin malam Habibu shi ga kama barawa wanda ya fashi ya sata mutane ya fashi so uku a kama sha na ibe nisa da haƙƙi dan adam yanzu annabi shi ba shi da haƙƙi shi ba dan adam bane to muna kira gwamnati Kano muna kira Buhari muna kira sauran gwamnoni ai har tara da wanda suke fitowa suke taba mutunci annabi ko sahabai ko iyalan manzo Allah waɗannan ba zai a gama lafiya ba da su shi an cin da ake ana tafiya sannu hukuma ne ke shiga tsakanin musulmi da shi'a bayan da za ka zagi Abubakar ni yadda kake gani fufa nan wallahi ba za a zagi Abubakar a gabana shirkai fi ne kare saboda ajini na ajini bihi ajini na ne son Allah da Qur'ani da manzon Allah da sahabai shi na ajini na ba wanda zai taba iya ajininsa ije ya bota kanin gari amma kamar da ya san ajinin ka shine zagin iyalan manzon Allah da wanda manzon Allah ya fi son su to ba ajini ba ne ko da hukuma ba su taba shiya ba domin shiya taba su ne suka taba tafi haka na sai ba za ka da lafiya ba wani sahabi wani mutum zai yarda mara bibu wani talibi zai yarda za a zagi shi na Bakar a zagi Umar a gabansa to ko wani yaron da ya fara wannan sunnan yana neman shuhura ina neman dukiya kuma saboda ana fada mafi yawa manganu a cikin gari su yi manzan labaki ke amma su shiga tete su mun san da jami'an tsaro mun san da kowa zaman lafiya mu jika ka ajininka haka dokar kasa ya zo amma ka taba Qur'ani ko ka taba na Muhammad ko ka taba sahabai da fassaran da ba wanda ya taba yi ka doki littattafai wanda mustashirku na jami'oyi kafirai ka duk wannan mangansu da kisoci wanda ba su san Allah da manzonsa ka duk tafsir su ka fassara da shi abu wanda ba sa san Allah da manzonsa ka duk mangansu ka fassara wala ba za a iya zama lafiya ba tan da aka kafa shi yanci ba ta musu girban ba Iran ba kuma can zan saya duk ku suka ce ku duk wata ina ba yanda za ta ba sahabai mu zama lafiya wannan shine rayuwa sai addinin su ne addinin mu ba ku san sahabai ku yi sahabin ku sabo ku ta yi amma kai ku zagi namu wannan shi na ji ne saboda haka ka ga da na ji yaren mu wanda ya waka ya zagi annabi nan ko wanda ya zagi manzo Allah yanzu yana kulle yanzu duniya sun sa na gira ta kuma yanzu ya zan fita duniya ban bai lahira ba